Boom, La Famille Starboy ya dawo daga hutu kamar da kuka sani. Video na dan Niger ne sak, na dan kishin kasa ne sak. In kana neman labari wanda zai kwata da hankali ka biyo Starboy, in baka bi ni baka biyo nu. Kahin nan magana ake ta kasa su inna gwaggo. Har ka fata yi musu cin jiran kare. Kamar da kuka sani, Prime Minister wanda anka tsige na kwanan baya. Emmanuel Macron ya ce akwai sabon mutum ko sabon Prime Minister wanda zai iya rike wannan matsayi kuma wanda zai kawo na mafita. Aka ji aka kawo shi aka nome shi matsayin sa na Prime Minister. In ba ku labari zama gajere. Shi da kanshi ya dauko takardu ya kawo ya ce kai France aikin na ban iya shi. Da kanshi ya ga ba gaba ba baya, matsala gaba matsala baya, kudu arewa ko ina ta ruwa dim. France ta rasa yadda za ta yi. Yace shi fi sabilillah ba zai iya ba saboda ba hanya. Duk abin da yake tunani zai iya shi yayi shiru ne. Maniyar Macron yana da zabi daya. Ko ya demisione ko kuma yayi tsari ya wadi lokacin da za a yi sabon zabe. Saboda kanan kahin nan ku samu Prime Minister. Messieurs, bonjour à toutes et à tous. Je suis heureux, par l'intermédiaire de la presse, de m'adresser une nouvelle fois aux Françaises et aux Français avec quelques mots spontanés au moment où j'ai remis la démission du gouvernement. Être Premier ministre est une tâche difficile, sans doute encore un peu plus difficile en ce moment, mais on ne peut pas être Premier ministre lorsque les conditions ne sont pas remplies. Kamar da kuka ji La Famille yace ba gaba ba baya, saboda haka La Famille wannan video ne na kamar da ne muku alƙawari na dan kishin kasa ne. In kakkai ma wani ba dan kishin kasa ba sharing video, amma kai kokari kai musu guda 50 akalla wannan video minimum partage 20,000 su ga wannan video su san cewa mu mun yi gaba su kuma sun yi baya. Starboy daga Germany.